a cikin raina kiyaye ta umma abiha cikin hidimar ki batula ruhi na yake jin daɗi. Akwai damuwa a cikin raina kiyaye ta umma abiha cikin hidimar ki batula ruhi na yake jin daɗi. Ganana umma abin tausayi ba wanda ka mai zunubi kullum marar dabara da bayyana ayyukan hankali samsam bai yawaita roƙo cikin ramar ka Allah kake mun yankana ta saka ruhi na ya sa zuciya nauyi. Umma, umma, ka karo salati kuma aiki abun duba a sasa habbai da alaye ba zan ware ko ɗai ba sai na garkuwa wanda ya soki ba zai yi kuka ba sai na faɗi ba shauƙin san kike salibin daɗi. ya nana ya umma marisa sai da fadima gaban kiwon durkusa da ke muke takamwa ya kurewar isa mamun sallama Bidatin shugaba umma batun ku ya kora kundi. wayo umma akwai damuwa umma ƙara mun magani sai yawan zunubai faɗin siya na sakar razani duka za a yafi Fatima in ki kai lamuni. Farin cikin shugaba umma farin cikin rabana hadi. Na